Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu barkan ku da kasancewa da Kyautatawa TV. Masu kallon mu da sauraron mu, idan wannan ne karo na farko daga nan YouTube channel ɗin namu na Kyautatawa TV, sai ku ɗauki hannunku mai albarka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙarar sanarwa. A duk lokacin da muka ɗauro sabon shiri za ya zo a cikin wayoyinku. Idan kuma kuna da a duk lokacin da muka ɗoro sabon shiri sai ku mana like, don like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Za mu shiga cikin shirin namu na amana shafi na 16. Bayan lauya ta ce ni na zo da su, lokacin sabarin ta ce ku ci darajar lauya, da tuni na sa an yi wa shirin. Hajiya tana shan hayaniya a cikin falon gida sai ta fito ta ce muke faruwa ne. Hajiya tana ido fudu da Amana, kawai sai ta yi faduwar gaba, kawai ta zube a ƙasa. Lokacin ne Amana ta yi faman guduwa, ta zo ta rungume Hajiya tana subhanallah. Lokacin ita kuma safarin faɗa take umma na duk ki shawo, idan ma umma na ta mutu ke ce sanadiyya, ki fita ki bar mana gidanmu, ta ya sake rungume min umma. Lokacin ne Amana ta ce binta zo ta taya ta raka Hajiya. Lokacin na Amana ta ce don Allah a samu min da wani tsumma. Aka samu mata yar aiki da samu mata tsumma, ta samu tsumma ruwa ta matse ruwa, ta zo tana aza mata a goshi. Tana sanu Hajiya tana Allah miki albarka ayata, ban san ki ba amma kin taimake ni, Allah miki albarka. Sannu Hajiya. Ga yadda hankalin Amana ya tashi, yadda ka san yadda idan ƙota ce ta yi wannan abu, to ita ma haka na hankalin ta ya tashi, kamar ta san da Hajiya mahaifiyar ta ce. A lokacin ne Hajiya ta ji wani wasu ya shigo a cikin zuciyarta. Ta ga kamar sun yi yawa sosai sak, ita ce anya wannan ko ba 'yata ba ce, tana dai shakku. To dai ki dai Amana da Sabarin duk su fara wani ɗan taɓo a hannunsu, duk da haka amma hannun yana a rufe inda taɓon yake. Hajiya bata gan shi ba. A lokacin ne lauya ta ce Sabarin wai Alhaji yana a gida. Aka ce aka kira Alhaji tarar da Hajiya a kwance. Alhaji ki subhanallahi Hajiya, hawan jininki ne tashi? Ta ce a'a. Lokacin ne Amana da Sabarin da Binta sun kai karkarin tallabar ta suka ɗora ta a saman kujera. Amma da wannan hannun Hajiya yana riƙe da hannun Amana, idanuwanta a saman Amana suke. Lokacin ne Hajiya ta farfaɗo da ta ce wai baiwar Allah, a wani gari kike, a wani unguwa kike, kuma ke yar wace? Amana ba ta sauran magana ba. Lokacin Alhaji ya ce, ya ƙara duban Amana sosai, ya ce wai mafarki nake yi ne ko a'a gizo ne abin ke min? ‘Yata ce Sabarin take rabuwa kashi biyu ko a'a kaunar ne suka yawa sosai? A lokacin ne Sabarin ta ce mai daji, kun ganta yare da nake ce muku ita ce muke haɗu a makaranta da ita, ko da yaushe na ce muku muna kama da ita, sai ku ce a'a ba haka ba ne, yau kun kanta a idanunku, kuma sanadiyar ta da umma na ta bar duniya. Lokacin Alhaji ya ce a'a ba haka ba ne, umma ki ba za ta bar duniya ta sanadiyar ta ba, ni a yanzu na ga na samu wata ‘ya. Alhaji ya ce mun tambaye ki gaya mana uwayenki ba. Lokacin ne Binta ta ce ai ‘yar Malam Bala ce. Sai ce Bala na Malam Kaɗo? Shi. Ya ce ai Bala ko na Malam Kaɗo ya mana aiki a nan gidan sosai, mutumin kirki ne, wallahi mutumin kirki ne. Nan sun kai shi tsawon shekara 15 a gidanmu suna aiki. Rabonmu da su tun lokacin da aka sami kenan, ita ke ce yari hakin girma, masha Allah. Da yake ashe duka yan wari ne ku da su Sabarin, na kuna dukkan zai yan mata. Hajiya da jin haka
shikenan ta tabbatar da Amana ‘yarta ce, sai ta yi ƙarƙarin kama hannun Amana tana neman jaye mata hannun riga ta ga akwai wannan taɓo. Ko ta ja wannan hannun riga ya ta ga wannan taɓo sai ta mai da hannun rigar yarinya wato Amana. Alhaji ya ce me nake gani haka, me yasa kike share mata hannun riga? Akwai abin da na duba ne don na kamar ta yi yawa, kai ya zamto a ce ɗaya ta rabu kashi biyu. Alhaji ya yi dariya ya ce haɓar Allah ki daina abin ban dariya wannan. Lokacin ne Alhaji ya ce lauya me ke tafe da ku? Lauya ta kwashe labari duka ta bashi na dangance da haɗe da aka yi ma Binta, kuma ta bayyana mai da ko suwaye suka yi wannan. Lokacin ne Alhaji ya ce in Allah ya yarda ni zan ba ku taimako, kuma in Allah ya yarda sai an kwato ma Binta da haƙƙinta. Lauya ta yi godiya, dukan sun kai godiya suka tashi suka yi sallama. Lokacin Sabarin ta ce kin ci Amana kada ki sake zawa gidanmu, idan kika zo a gidanmu duk abin da kika gana miki kika saya da kuɗin ki wallahi. Sanadiyar zo kuwa kika Ummana a kwance. Lokacin ummanta ta ce wato Hajiya ta ce ba fa sanadiyar bacci, ba su suka sani na faɗo ba, dama ba na jin jikina. To masu kallon da sauraron mu sai ku tarbe mu a cikin wani shiri